malam ina bin wani bashi tsawon shekaru, da idan ya ganni yakan shige wani wuri alamar yana jin kunya, to yanzu ya kai ga har fira muke da shi a wuri guda, da alama dai bai badawa. To malam yaya zan yi kenan? Bashi taimako ne, duk wanda ya baka bashi ya taimake ka, kuma bashi amana ne. Duk wanda ya mika maka kudinsa a matsayin rance, to ya baka amanar dukiyarsa ne, kai amfani da ita a lokacin da ka kammala ka maido masa dukiyarsa. Allah ta'ala ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ubangiji ta'ala yana umarta ku kuma da amanoni zuwa ga masu su. Sannan a cikin ayatul dain dake cikin suratul baqara, Allah ta'ala yake cewa fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itmina amanatahu wa littaqillaha rabbah. Idan sashen ku ya amince ma sashi, to wanda aka amince mu aka bashi dukiya ya maidar da abin da aka amince masa na wannan amana, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. To da waɗannan nasoshi bai kamata a ce wanda ka baiwa bashi, wanda ya baka bashi, ka amfana da su a lokacin da bukata ta kama ka, kuma yanzu shine wanda zaka bada ma ƙasa ga ido ka ki maida mai haƙƙinsa. Karsashin da ka zo da rawar jiki da kake da kyarma lokacin da kake neman kuɗin, da irin lallashin shi da kake da lafazin da kai amfani da shi, da kuma irin muryar da kai amfani da ita wurin neman kuɗin, to abin da ya kamace ka shine kai amfani da daidai irin wannan karsashin da neman kuɗin domin ka biya shi kuɗin da yake bin ka. Domin taimako ne, ba zai yi wanda ya taimake ka kai kuma ka yi mashi abin da bai kamata ba. Hadithi ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa matul ghani zulmun, taurin bashin mawadaci wannan zalunci ne. Hawani hadithi yake cewa ya halatta wanda ake bi bashi aka ga ba zai bayar ba, ya halatta a ci mutuncinsa saboda a karɓi bashin. Saboda haka nan daɗewar kuɗi na mutane a gurinka wanda ka ci bashi ba shi ke nuna cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya abin nan ya yafe maka ba. Duk wanda yake cin bashin mutane bai biya, to a ranar tashin alkiyama Allah ta'ala zai tada shi cikin 'yan fashi da makami. Domin shi wanda yake sata shine akhdhul mata khufyatan, ma'ana shine wanda yake ansar, shine wanda yake satar abin amfanin mutane amma a ɓoye. To amma wanda yake cin bashi zuwa yayi kiri da muzu, gwa da gwa, ya ansa ya ki maidowa, to kamar dan fashi yake zuwa ya anshi dukiyar mutane gwa da gwa, kuma in ya cinye ta kenan. To kamar haka ne kai ma ka zo ka anshi dukiyarsa gwa da gwa, kuma ka cinye ta kenan. Saboda haka nan idan Allah ya tada kiyama za a tada ka cikin dandazon 'yan fashi da makami, saboda kana cin dukiyar mutane baka biya. Abinda aka sani kyakkyawar fahimta tsakanin wanda yake bi bashi da wanda ya bayar da bashi, wanda ake bi bashi da kuma wanda ya bayar da bashi. Wanda ake bi bashi ya sanya yayi kokarin zai biya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man akhadha amwala qaumin yuridu ada'aha adda Allahu alaihi, wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Wanda ya karbi dukiyar mutane matsayin rance bashi yana so ya mayar masu, to Allah ta'ala zai bashi abin da zai maida. Duk wanda kuma ya karbi dukiyar mutane yake so ya cinye ta, ya hana ta, to Ubangiji ta'ala zai halakar da shi ma. Mana Allah ta'ala zai halakar da shi saboda yana so ya halakar da dukiyar mutane, ya cinye ta ya maidowa. To saboda haka nan wanda yake da wadata na wanda zai biya bashi, idan ya ki biyan bashi ya halatta a ci mutuncinsa, a kai shi gurin alkali, a yi mashi taflisi, a yi mai wasosan dukiya, a kwata da ƙarfi. Babu abin da ya kai cin mutunci illa a je treasury inda kake aiki a ce idan albashinka ya shigo a saka shi a cikin wannan account din ba account ɗinka ba. Wannan yana daga cikin abin da za a yi mashi saboda a tozarta shi, kuma a kunyatar da shi, a ce kada wanda ya sake ƙara bashi tun da bai san arziki mutunan banza ne. Duk abin da kake yi na ganin ka daɗe baka biya ba, wannan lokacin da yake yin tsawo kana ganin cewa kamar an yafe maka,
to wannan ba yafiya bace sai ranar tashin alkiyama ubangiji subhanahu wataala zai maido mai haƙƙi haƙƙinsa domin zalunci ne shi kuma Allah ta'ala baya zalunci kuma bai san masu zalunci ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalimu Allah ya ce wala yadhlimu rabbuka ahada wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad wa ma rabbuka bidhallamin lil abid to saboda haka nan wajibi ne ka mayar masa dukiyarsa yadda ya baka wannan dukiya ya taimake ka ya rufa maka asiri ya miƙa maka dukiyarsa a matsayin rance wajibinka ne ka maida mashi da wannan dukiyar tashi Allah ta'ala ya samu dace